Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihil ma ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد ya ‘yan uwa muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Barka da wannan rana ta laraba. Kamar yadda aka sani ya ‘yan uwa, kamar kullum kamar yadda aka saba kuma a wannan gida mai tarin albarka ana ta fitowa da abubuwa. To yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wani muhimmin sirri na jalabin kasuwa. Wannan sirri ne na jalabin kasuwa bi iznillahi ta'ala, wanda wannan sirri ne muhimmi ƙwarai kau, wanda duk ya aikata shi haƙiƙa to zai ji daɗin wannan sirri insha Allah. Bugu da ƙari kuma insha Allahu wanda duk ya aikata shi zai ga abin mamaki ƙwarai da gaske. Wannan sirri la shakka fihi. Wanda duk yake so Allah ya tara mashi mutane a kasuwarsa, ya samu jama'a su taru ai ta hudayya ana ciniki, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri kamar yadda ya gan shi. Ana rubuta wannan sirri, kafin dai a rubuta shi za a samu farar takarda, sai a rubuta jawharatul kamal ƙafa bakwai. Za a rubuta jawharatul kamal ƙafa bakwai insha Allahu kamar yadda aka ji mun faɗi a farar takarda marar zane. Sannan sai a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Za a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Ko da ya zama na gaba da baya aka yi rubutun jauhara ɗin, in mutum alƙalamin shi ba ƙarami ba ne to babu laifi. Amma dai a haɗa rubutun da hatimin, kada a ce takardar rubutu daban ta hatimi daban. Idan aka haɗa shi kamar haka insha Allahu, an rubuta wannan hatimi yanda yake kewaye ɗin nan, rabbana innaka jami'un nasu liyawmin la raiba fihi, to haka za a rubuta. Su ne suka kewaye guda hudu, saboda na ƙasan wani zai ce bai fahimta menene ba. To gashi nan dai kamar da aka gani na farko. To insha Allahu sai ka naɗa wannan laya. Kafin a naɗa wannan laya ana so a samu turaren miski, ko a samu ambar, sai a sanya ma wannan takardai. In aka samu wannan turare aka sanya ma wannan takarda, to insha Allahu sai a naɗa wannan takarda. Insha Allahu sai a je a sanya ta ko a farkon ƙofar shiga shago daga ciki kenan, ko kuma a sanya ta inda kayan kasuwar suke. Insha Allahu Allah zai koro jama'a gabas da yamma. Idan mutum zai yana iya sanya ta kamar laya hudu, ya sa gabas, ya sa yamma, ya sa kudu, sai ya sanya arewa. To insha Allahu in an yi haka to za a ga jama'a kuma za a yi mamaki insha Allahu. Ko kuma mutum ya samu turaren sandal, ko ka samu turaren sandal ka haɗa ta da shi, to insha Allahu sirri ya tashi bi iznillahi ta'ala. Daga nan muke taƙaita wannan bayani insha Allah.
sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin domin fito muku da wani muhimmin sirrin a goron juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, masha Allah.